da ya kamata duniya ta sani musamman a wannan lokaci a wannan hali da ake ciki shine abu guda uku ne zuwa hudu, sannan abin da ya kamata musamman mu ma Afirka mai da hankali bai wuci hakan ba, ganin cewa fa a yau din an tashi da labarin cewa ƙasar Amurka ta kai hari a Venezuela har kuma ta kama shugaban ƙasan ta taso shi zuwa New York a Amurka. Wani zai fara tunanin cewa a'a shin yaya haka zai faru a irin wannan lokaci da kowace ƙasa ke da 'yanci, kowace ƙasa ke da wato abin da ake ce ma sovereignty quote in quote. Wato dai abin da ya kamata mu fahimta shine a yanzu fa halin gaskiya da ake ciki shine babu wata ƙasa da take da sovereignty, babu wata ƙasa da take da 'yancin gashin kanta yanzu a duniya in har ƙasan nan ba ta da nuclear heads, in har ƙasan nan ba ta da nuclear, to wannan ƙasa fa babu wannan magana, ba za mu a fara maganar cewa tana da 'yanci ko kuma wai tana da sovereignty ba. Domin kuwa a yanzu tsarin duniya wanda suke mulkin duniya za su iya shiga wannan ƙasa a kowane lokaci, kamar yadda ƙasar Amurka ta buɗe hanya su yi duk abin da suka yi so, abin da suka ga dama. Abin da ya kamata mu sani zuwa wannan lokaci shine fa mulkin duniya ya canza, sannan ƙungiyar nan ta United Nation yanzu hoto ce kawai, poster ce, ba ta da wani abin cewa, kuma ba ta da wani ƙarfi ko fawa, kuma ba ta da ikon yanke komai yanzu a duniyance musamman ƙasashen da ke mulkin duniya. Sannan ya kamata mu ƙara sanin cewa fa yanzu duniya tana abin da ake ce ma multipolar system ne, cewa ƙasashe ne 2 zuwa 3 suke mulkanta. Na farko dai ya kamata mu gane cewa a cikin ƙasashen da ke mulkin duniya na farko da gaba ita ce ƙasar Amurka, United States kenan, na biyu akwai ƙasar Russia, na uku sai China. Wa'innan ƙasan kusan a yanzu su ne suke mulkin duniya direct ko indirectly. Sannan abin da ƙasar Amurka ta yi ku shirya cewa irin wannan abu zai cigaba faruwa, musamman kwanan nan, musamman akwai yiwuwar ƙasar Russia ita ma ta yi invading ɗin a Ukraine, ta cire shugaba ko ta kama shi, sannan ta yi mulkin ƙasan kamar yadda Amurka ta ƙirya ta yanzu, ko kuma ta sa wani wanda take so. Ita ma ƙasar China akwai yiwuwar ta shiga ƙasar Taiwan, ta ƙwace mulkin, ta kama shugaban, ta yi mulkin ƙasar Taiwan ko kuma ta haɗe ta kuma ƙarƙashin mulkin China. Dukka wannan abu ne wanda za su iya faruwa, kuma a kwanakin nan, a kwanan nan za su iya faruwa. Domin kuwa ƙasar Amurka ta riga ta buɗe ma wannan ƙasashe hanya cewa hakan na iya yiwuwa, kuma babu abin da zai faru, kuma babu wani wanda ya ce uffa, ganin cewa manyan ƙasashen duniya ma sai su yi Allah wadai, babu wani abin da su iya yi. Kawai abin da wa'innan ƙasashe suke nema shine a samu dalili, kamar yadda ƙasar Amurka ta samu dalili ta ayyana cewa fa akwai corruption, akwai narcotic issues, akwai suna kawo ƙwayoyi da muggan abubuwan sha ƙasar Amurka. So kowane ƙasa na iya neman ire-iren wa'innan dalilai domin su invading shiga wasu ƙasashe. Sannan kuma mu a ƙasar Afirka musamman ɓangaren Sahel da Gulf of Guinea, lallai wato ba mu fuskanci ko kuma ba mu ɗauki tsarika na foreign policy wanda zai daɗa ma ƙasar Amurka rai ba, ganin cewa fa yanzu alaƙoƙinmu ya fi yawa da ƙasar Faransa, sannan kuma ƙasar Faransa ba ta ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke wannan mulki a wannan lokaci. Don haka dole yanzu kowace ƙasa a Afirka idan har za ta yi tsarin foreign policy ɗinta, sai ta tabbatar da cewa fa ta daɗa ma wa'innan ƙasashe rai. Idan ba haka ba kuwa kowace ƙasa za ta iya ɗanɗana kuɗanta, kuma babu abin da zai faru. Ga shi dai kuna gani ya faru a Venezuela, kuma ba abin da ya faru, kuma ba abin da zai faru ɗin. Domin kuwa United Nation kusan tana gangaren mutuwa ne, tana gargaran mutuwa ne. Dole sai an zo an yi wani treaty ɗin da zai ƙara producing wata ƙungiya wanda za ta kare haƙoƙin ƙasashe na duniya baki ɗaya. Domin kuwa yanzu abin da muke gani a duniya canji ne wanda aka kawo shi da ƙarfi da yaji. Don kuwa yanzu duniya ƙasar Amurka ita ce a gaba, ƙasar China da ƙasar Russia suke mulkin duniya, ko ana so ko ba a so, sannan dukkan sauran ƙasashen duniyoyi suna bin su ne a baya. Sannan wa'innan ƙasashe za su iya shiga kowace ƙasa da suke so a kowane lokaci, musamman idan wannan ƙasa ba ta da abin da ake ce ma nuclear head, ba ta da wato nuclear wanda ta mallaka, wanda ta iya kare kanta da shi. Wannan dai shine reality
of today's world. Ko muna so ko ba ma so, gashi nan dai a gabanmu yana faruwa. Shin wani shiri ya kamata a matsayinmu na ƙasa wanda ba ta da nuclear head mu yi domin kare kanmu daga wannan ibtila'i? Domin kuwa ina tabbatar muku a yanzu a halin da ake ciki babu wata ƙasa mai sovereignty ko kuma 'yancin kai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mun gode.